ga wanda ne halattaccen gwamna. Makiyan ka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai. Zama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa. Ko sun ki za mu faɗi ga wanda shi ya zan gwamna na Kano. Ga halattaccen gwamna nan sakon maji daɗin kiru bebeji ko gobe. Shi ne ya sa in rera ta in je in shelanta. Yau ga wani Allah ya yarda. Halattaccen gwamna barka da zuwa kai ne dai koge zau ba wancan kanto man ba. Ga wanda shi ya zan gwamna na Kanawa. Ga wanda gara alƙiblar talakawa. Maji daɗin kiru ya ce mu faɗi ko sun ki. Mai gida na shi nake wa kirari kundi. Sanusi na cewa firgicin yan gwari. Ya ce ga wanda ne halattaccen gwamna. A garin neman iri suka manto gona. Ga wanda da gara ne a Kano ke cara. Gandoja mai gidan tsula kai shura. Ga wanda barsu za su ɓace ko sun ki sha'afa. APC ni na cewa uwa gunnaki. Tangal suke a Kano. Shugaban jam'iyya ne baban abba gwajigo ne. Don ashe kai zaki ne dan zaki kuma zaki ne. Dan alhaji yake wake yaran dan zakin nan. Dan gidan gandojan nan yaran gwagwa amanan nan. Na gawo na garo tushen nan na maji daɗin kiro. Kai daga nan koma guru APC ce ko gobe. To ashe dai shi kenan Kano kuma pam kara kaka. To yan akida sai yaya wai mai kuka yau koya. Ba za su iya ba wajen ba za su iya ba. Tashin Tinubu suna nan ba za su sake ba. Dr. Ganduje na nan Allah ke iya mar. Shugaban jam'iyyar nan Gawun Nagaro suna nan ba za su iya ba. Komanda yana nan ba za su sake ba. Bayan kansu ne ba ku kara faɗa musu ba za su sake ba. Ba za su iya ba ba za su sake ba. A tare kai don Allah a tare bari za ta fure kai na ce bari za ta kife. Kotu ta yi ɗauraya a Kano a Kaduna ma a kuma. In kuna da abin yi to ba ku bar jira a Kano. Mabiyansa sai tunzura kullum sai fariya a Kano. Dan a raya Kano sai mun kore bakar tafiya. Government of the family by the family for the family. Na faɗi ra'ayina amma sai suna tunzura. To ku sai ta shiri na kunan gaba kar ku yo dan fara. Gawuna a garo gwamna ku za ku zama a sama. Ko sun ki za mu faɗi. Yanka za su mace domin kai rabbi ne ya saka sai kai. Zuma farar saka gwamna a Kano ka zama zafin talakawa. Ga wanda gara alƙibla ta Kanawa. Yanka za su mace domin kai rabbi ne ya saka sai kai. Zama farar saka gwamna a Kano ka zama zafin talakawa. Ga wanda ne halattaccen gwamna. Yanka za su mace domin kai rabbi ne ya saka sai kai. Ka san tsarin to Allah muna roƙotin da na fara tsare sharrin. Kai mana kariya dukkan makiyama sai su zama kairan. Ga gwamnan Kanawa ga wani garo ma a kalla yalla da fa musu aiki kairan su zama abin talakawa. Ga wanda da gara tuji ne na Kanawa. Yanka za su mace domin kai rabbi ne ya saka sai kai. Zama farar saka gwamna a Kano ka zama zafin Allah Kano ka salati gun abba agun zara. Manzo na rasulu daga Aminatu wanda yayi zarra. Allah sa iyalai sabon annabi tun da sun tirza. Allah sa da nisa da gawo na garo masu zama reza. Allah sa da Ganduje sa kashin Tinubu a ce dan kowa. Ga wanda da gara tuji ne na Kanawa. Yanka za su mace domin kai rabbi ne ya saka sai kai. Zama farar saka gwamna a Kano ka zama zafin talakawa. Kai ka zama zafin Allah ga wanda ya samu. Lissafi na ce kun talakawa sai mai fari.
babu saki ga wanda gara mun kai kaucewa kuma sun ki za mu faɗi ga wanda da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa kotun da an kai wanga zama mu ne muka yi nasara mun kada dudu garyar yan ja za mu kau da gara mun yi sammakon mu da sanyin safe don gudun makara rusau aka yi mana ba wani aikin ja da manjagara garyar ku za ta tike kawuna gara ne zafin talakawa sun ki za mu faɗi kawuna da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa wanda ya tafi talatin me za ya sha wahala mu ga zubar mu farar saka to a kuda obula tsoho da kunnu fa bakin rafi to kawai a kula zance nake a cikin hausar mai so ya sa fitila waka gare mu take mai san daddawa ya buga yarkalwa sun ki za mu faɗi ga wannan da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa Mai zo na gwagwaci ya man fati shi ya ce mu rika duk domin Kano ta yi daidai tuji za a ba su rika duk mai so ya samu ruwan daɗi to sai ya tura haka fata mu samu tuwon laushi mata su daina daka tuji muke a Kano gauna kare mun ka muke alewawa sun ki za mu faɗi gawuna da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa Sabon sunu su maji daɗin kiro ya ce na faɗi ga wani karo gwamna na kanawa min yi kyau na haɗi maji daɗin kiro ya ce zamar mu ta zarce maɗi APC gwari babu haɗi mai kala shi yake da sidi yayi ko da sun ki za mu faɗi maji daɗin kiro tuji na kanawa sun ki za mu faɗi ga wani da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa Mai wakar masti dan alhaji ne na ɗan zaki yaro na mawaka ciki na su da za a mun birki to zaɓi na kanawa ga wani karo na musun saiti domin so suka cancanta shi yansa na zo na ke baiti masti dan alhaji ne na ɗan zaki burin burin tuji na kanawa sun ki za mu faɗi ga wani da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa sun ki za mu faɗi wanda shi ne gwamna na Kanawa yanka za su mace domin kai rabbi ne ya saka sai kai zuma farar saka gwamna a Kano ka zama zafin talakawa sun ki za mu faɗi ga wannan da gara tuji ne na kanawa yanka za su mace domin kai rabu ne ya saka sai kai sama farar saka gwamna a Kano ka zama zaɓin talakawa zuma farar saka gwamna a Kano ka zama zafin talakawa